lokaci yayi ango da amarya, lokaci yayi ango da amarya, ango da amarya, ango da amarya. Aure da so da kauna a batun mace amarya a Abubakar da ango, Abubakar da Sara da Fatima baby. Da farko Allah zana sanya wanda ya yi halittu daga duniya, bawanka ne mu'azzani ina biyayya, na taho da waƙar auren masoya. Ƙara tsira aminci gunga manzona, dubin salati kai masa ɗan amina, ka dinka min sanina, ka ɗaukaka ni duk duniya a juwaƙena. Fatima amarya Abubakar angonta sun yarda da juna sun ce za su yi bauta, so muna murna Allah ne ya hukunta, lokacin ku ne to ku ji daɗin ku masoya. Haɗinku ya yi daidai ango da amarya, ba kamar ya kai ango inda amarya, ya ce ke ce zaɓinsa kaɗai amarya, soyayyar ku ta yi rana muna muku murna. Ga kira na ga ango da amarya, ku riƙe amanar ku kun ji masoya, sannan ku sa hankuri cikin zuciya, ku ji tsoron Allah ku mai ango amarya. Na hangi 'yan uwanku suna ta murna, ranar bikin ku ce suna ta nuna ƙauna, mu'azaji kan nima na yi murna, Allah ya sanya alkhairi ango da amarya. A ina ƙawaye ku taka rawar zumunta, a ina abokai ku nuna masa abota, hula ta auri ɗan kwali da kyauta, amarya ta yi kyau ango ya yi kyau ku lura. Ga Fatima amarya da ƙawayenta, ga makwabta da kanne ga iyayenta, ga Abubakar da Sara shi mijin nata, ga 'yan uwansa sun zo zan faɗe ta